Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Wannan wani sabon sirri ne na zo muku da shi, wanda ba kowace mace nake bawa shi ba, sai wanda ta isa ta kuma amsa sunanta mace. Ina matan da tsautsayi ya afka musu, ko in ce ƙaddara ta afka musu ta hanyar rasa budurcinsu tun kafin su kai ga yin aure. To wannan dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kira da sabon budurci. Ina amarya, ina kuma uwar gida, duk kuma ba a bar ku a baya ba. Masu buƙatar su sake sabon amarci su da mazajensu. Ki dawo sabuwa fil, tamkar yau aka cire ki a leda. Domin shi dai wannan magani mai suna sabon budurci, idan har mace ta yi amfani da shi, zai dawo miki da budurcinki ne tamkar babu wani ɗa namijin da ya taɓa kusantar ki. Domin akwai mata da yawa da suke fama da matsala ta buɗewar gaba ko kuma fitar iska ta gabansu, alamun sun buɗe kenan. Haka zalika kuma, shi dai wannan maganin mai suna sabon budurci yana dawowa da mace dukkan ni'imarta da ta rasa. Domin kuwa da zarar mace ta yi haihuwa ɗaya biyu, wata takan rasa ni'imarta gaba ɗaya ne. Ya zamana ko da a ce mijinta ya zo kusantar ta, zai dinga jin ta a bushe. To shi wannan maganin mai suna sabon budurci yana kankaro wa mace dukkan wani albarkatu na jikinta da kuma ni'imomin jikinta, ta dawo tamkar budurwa. Domin shi dai wannan maganin aiki biyu yake, zai matse ki ya dawo da ke tamkar budurwa wadda bata taɓa aure ba, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima ta jikinki gaba ɗaya. Ki dinga jinki ko da yaushe a jike kina tare da ni'ima. Sannan shi fa wannan maganin ba wai aiki yake na lokaci guda ba kawai. Idan har kika yi amfani da shi, sai ya shekara guda cir a jikinki kafin ki sake yin amfani da wani. Don haka ga masu buƙatar wannan magani mai suna sabon budurci, ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Wato Hajiya Mira, abokiyar nishaɗinku. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.